Ya naji kamar baka gida ne. Silent. Ya ku action. Ya naji kamar baka gida ne. Ya naji kamar baka gida ne. Ai na fito yan labai mun yake kana ta dauriyar nuna mana cewa mu haƙura da maganar yarinyar nan ko? Wato kana ta dauriyar nuna mana cewa mu haƙura da maganar yarinyar nan ko? Yana magana yace ai ba dauriya ba ce ka ga abin da ya kamata ne ma yawa yan labai ce yawan bishe ce yau kenan abin da ka daɗe kana wahalar da mu don haka wannan duk daɗin bakin da yawa yau kenan abin da ka daɗe kana wahalar da mu to duk wannan daɗin bakin ba zai sa in yadda ba. Ni abin da ya kamata da ni kawai shine sai mun gano yarinyar nan sai mun sa dole ta zama matarka. Ni ba abin da ya kamata da ni shine sai mun gano yarinyar nan kuma sai mun sa ta zama matarka. Idan duk duniya ne gatanta sai ta soka shine za ka tabbatar da ka cika burin masoyi. Idan duk duniya ne gatanta sai ta soka sannan za ka tabbatar da cewa ka cika burin masoyi. Ya murmushi ce ina alfahari da na same ka a matsayin yayana amma kace amma me yanzu dai ka same ni a office an gama rubuta appointment letter so ma ba da jimawa ba shine dalilin kira. Yanzu ne kaga kai kokari ka zo ka same ni a office an gama rubuta appointment letter ka gane ma ba da jimawa ba wannan shine dalilin kira ka. Ai yanzu kai ne baka haƙura da rigimar nan ta kanki. Ai haka muke da ni. Wato shi yana da saurin sa abu a rai sannan kuma yana da saurin yin jayayya da kuma fushi. Ni kuma na saurin sa abu a rai amma fa idan har na sake na sa abu a rai to na tabbatar miki da cewa sai na kai ga gaci. Kamar yadda ka saka ni a rai. Ai ki wata abace daban. Kin gane kina da wani gurbi na daban wanda ba komai ke da wannan gurbin ba. Sannan kuma a bangaren nuna soyayya ai har yanzu ban dandana miki komai ba. Shi yasa nake jin cewa duk duniyan nan no one like me. Shi yasa zan ci gaba da yekuwa da sanar mutane kan cewa ni ce ɗaya tilo. Ni dai ina so ki sanar ki taka tsantsan wajen wannan yekuwar da zaki domin kai ki sanar da yan mata su zo su fara yin tudun ruwa. Lalle ai fa da watan zuwan ka police station ya kama saboda sai na fi suna yin fiye musu kafa. To fa. Wato daɗi ma gaske kenan ina yin daɗi pick up. Wato daɗi ma kai ke. Bari in shi ni dai na riga na san cewa nan dai shine gata na. Cut. Thank you. Too much.